أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير من بعث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، dukkan yabo, dukkan godiya ya tabbata ga Ubangijin Tarikai. Ina salati, ina sallama a bisa ga annabinmu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Ubangiji madaukakin sarki ya aiko shi da gaskiya. Yau ranar Alhamis, kamar yadda muka saba ranar Litini, muna karatu cikin littafin na Bulughul Maram, muna babin na Babil Mawaqit. Wancan bakwai mun karanta farkon hadisi a cikin wannan babi, sannan kuma muka zo hadisi na biyu, shine hadisin Abi Barzatal Aslami radiyallahu anhu. Yau za mu tashi kan hadisi na 130, shine hadisin wa an Rafi', mala yace wa an Rafi' ibn Khadij radiyallahu anhu qala kunna nusalli al-maghriba مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فينصرف أحدنا وإنه ليبصر مواقع نبله. متفق عليه. أنكر بودغا رافع ابن خديج يدان الله ya tabbata a gare shi ya ce kunna mun kasance nusalli al-maghriba muna sallan maghriba tare da annabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tare da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam fayansarifu ahadana dayanmu ya juya wa innahu ya gama salla ya tashi ya ce wa innahu la yabsiru mawaqi'a nablihi yana ganin inda ya soka mashin shi shine kibiyan shi na bakkan shi inda ya aje yana ganin bakin inda ya soka shi wannan sahamun nan nablin nan shine mashi abin ga da ake gifa karan baka da ake gifa da shi. Muttafaqun alai. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadis. Kamar yadda muka sani, sallan magriba, hadisin yana bayanin lokaci na sallan magriba. Yana so ya bayyana muna sallan magriba yana farawa ne bayan an samu gurubu shams, shine rana ya fadi. Amma tare da haka nan ana son ta'jilin shi, a gaggauta shi, a yi shi da sauri. Misalin lokaci yana shiga ana sallah, mujarrad an yi sallah an kare a farkon lokaci, shine yake bayani kaman inna kibiya ko kuwa baka shine karan shin nan da ake gifa da shin nan. In ji hadisin sahabi Rafi yana cewa mun kare sallah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana gane inda baka in an gefa kibiya inda yake faduwa ko kuwa ka soka shi kana gane inda yake faduwa, ma'ana duhu bai shewa ba. Ilimin mu san lokacin nan ba su da light da ke haskaka gari, cikin duhu suke. To shi yake so ya gwada kaman yana da kyau a gaugauta sallan magariba, a yi shi farkon lokaci. A yi sallan magariba wani abu farkon lokaci, kar a yi shi
kada ai sallan magriba a bar duhu ya she kaman yanzu haka mu mun kare sallan magriba in kafta waje duhu zalla kake me kake gani da wani zai wulga shine kibiyan shi na ma da baka ganin wani abu baka gan inda abin zai je yayi me ya fadi saboda mun yi jinkiri a wurin farawa amma da magriba an samu group shine faduwan rana gaba daya she muka je muka yi wannan muka yi sallan magriba mun fito akwai wani dan aske aske tare da wani abu urin nan domin sallan magriba shine faduwan rana gaba daya so shi mu wanda muke yi kamar masallacin mu nan ganga so dai yana sabawa ga sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na farko lokaci ya shiga ma sannan a zo a yi kiran sallah in an yi kiran sallah kuma a kara mai lokaci so shi wani lokaci cikin duhu kuke tasowa she ga rafi yana cewa mu muna sallah tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun kare sallah wa innahu yace fayan sarifu ahaduna dai mu ya gama sallah yafta wa innahu la yabsiru mawaqi'a nablihi yana gane mawaqi' inda nablishin shine mashin shi zai wulga yaje fadi ya gani amma mu yanzu in ka doki takalmi ba don aske da muke da shi ba so shi ya kamata mu gaugauta sallah ba misali na buga da wannan masallaci masallataiya da yawa haka mutane suke ka ce waqtul fadilan na waqtan da yafi daraja yafi falala shine ayi jinkiri har duhu ya shiga bainama sallan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yin shi farkon lokaci so shi malama suka ce abinda ake so ko abinda ake nufi a cikin lokacin sallan magrib a samu gurubu shams faduwan rana in rana ya fadi magriba yayi me ya shiga so da shine asali jinkiri tsakanin kiran sallah da yin sallah ba sa mai na magriba ba sa mai lokaci da yawa Allah madaukakin sarki ya taimake mu sannan kuma hadisi yana bayanin lokacin sallan magriba wurin farawa haka kuma akwai wurin kare sallan magriba yaushe sallan magriba yake kare yana karewa ne bigaibu bace shafaq ashafaq shine jamba jajata dake sama in ka duba sansa daga sama ta gefe haka ta gefe haka ta gefe haka da magriba da gurubu ya zo sai ka ga wayansu jajja daga wannan wuri tun an samu biyabu shafaq wannan jannan ya share in ka duba daga sansa daga sama baka samu wannan abin nan to sai ka san kaman lokacin magriba yayi me ya fita an shiga lokacin sallan lisha don shi maluma suna kaddarawa awa daya da minti goma ko awa daya da minti biyar shine ko wani lokacin ka kaddara wannan ka samu shigan sallan lisha Allah taimake mu wa an aishata radiyallahu anha qalat a'tama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zata laylin bil isha'i hatta zahaba amata al-layli ثم خرج فصلى وقال إنه لوقتها لولا أن أشق على أمتي رواه مسلم أن كربو دغا سيدنا عائشة يدن الله يتبتا أغريت قال تاتي أعتم النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة بالإشاء wani dare manzo Allah yayi sallan lisha hatta zahaba amatal lay ya jira har mafi yawan dare ya shiga ma'ana dare ya shiga da yawa wani lokaci suka ce sulusul laylil awwal shine in ka raba dare guda uku na farko in kaman yanzu ne manzo Allah ya jinkirta sallan lisha har zuwa karfe 9 ko 9 da rabi zuwa 10 sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi me yayi sallan isha'i da yayi sallan lisha summa kharaja wai manzo Allah yayi jinkirta wannan sallah sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito fa salla yayi sallah wa qala shayce
إنه لوقتها أي وانقلوك شي شيني لوك شن سلا لشا بفارة وابا لوك شن سلا لشا نورن فضل أفضلية دومين لوك شن سلا أكوي فرقو أكوي سكية أكوي كارشي na farko suna ce mai waqtul muhtar wancan bakwai mu yi bayani na shine waqtul afdaliya shino ne kuma waqtul muhtar sannan akwai na sakiya sannan akwai na karshe na karshe ne waqtul daruri shine ya zama lalura in ba kai sallah ba an lissafa ka cikin masu wana masu laifi domin lokacin lokacin sallah ya kusa fita to she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan ya kai sallan lisha urin al-afdaliya shine sulusul layl al-awwal kaman karfe 9 ko 9 da rabi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallan lisha da ya jinkirta shi wannan lokaci yazo yi sallah sai ce innahu la waqtuha ai wanga shine lokacin sallan lisha da yafi al-afdal domin farkon lokaci shine afdal amma wurin sallan lisha suka ce sulusul layl al-akhir cece laula an ashukka ala ummati ba domin karin wahalar da al'umma na ba da na sa su suna sallan lisha sulusul layl al-awwal in karba dare uku farkon lokaci na dare da na bar suna sallan lisha a wannan lokaci haka annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fadi so shi abinda zamu samu na hukunce hukunje cikin hadisin ga na farko sunnan sallan lisha alwaqtul afdal wanda yafi shine sulusul layl abar amatul layl yawan dare ya shiga ciki shi yafi lada so da shi na farko kenan sunna kuma na biyu ya kamata liman da wanda suke kula da masallaci ba kowane lokaci ne in an ce wanga yafi lada she kai me ba she ka kawata ko da akwai wahalan al'umma ciki ba ka kai kata zuwa gare su ya kamata ka waiwaya ka duba wahalan su shine annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi annabi yana yin al-maftun ya bar wanda yafi yana yin abinda bai kai wani ba daraja da lada ba amma ba saboda komai ba laula mashaqqat al-umma saboda wahalan wani abu al-umma so shin ba kan da ya samu in ba don akwai wahala a ciki ba da ya jinkirta lokacin lisha kowane lokaci a samu sulusul layl al-awwal farkon in ka kasa dare guda uku shine wantedin dare na farko da manzo Allah kowane lokaci ya jinkirta shi amma abin da yasa manzo Allah bai yi ba saboda akwai wahala a ciki to so da shi malama suka ce nan in ga aiki nan afdal ga wanga kuma yana fadil amma bai kai wanga daraja ba amma in kai wanka fi samun lada in kai wai ladan shi bai kai wanga ba amma saboda akwai wahala akwai damuwa da masuwa da mutane ko musulmi ko mutum zai fada a ciki shi aka saukaka mai aka ce don shi kai jawazul mafdul ala al-aftar ka aikata wanda yake shi wannan bai kai don bai kai gudan daraja ba ba saboda komai saboda wani abu saboda daf'ul mashakka wal mafsada maluma suka ce daf'ul mafsada muqaddamun ala jalbil maslaha zaka kawo da mutane wani abin alkhairi amma cikin kawo wanka na akwai wahalan su a ciki to me ya kamata kai sai ka fara share wahala ko da alkhairin bai zo ba su zamna haka nan musulunci kowane lokaci yana tunkuri abin da yake bai da kyau da wahala da barna ya kawo abin da yake da kyau sannan to so da shine annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi wannan al'amari so da shi limamai wanda suke ba da sallah da sauran shi kamata ne su ma su yi sinkaya su yi la'akari ga mutane kar ka ce kaman sallan lisha in ya je wantedin dare na farko shi ne wanda ya fi lada so da shi masallaci jama'a da ke sallah su yi fushi kar su yi fushi ba ruwanka
بل ما alkai ka tumanci ibadan su da rashin kulan su da addini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kula da sahabbai, sahabbai in ban da annabi ba wanda ya kai sahabbai sabon ai tsoron Allah. Dun kowa bai kai sahabi, bai kai sahaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a dunkule imanin su da darajar su ya fi sauran darajar musulmai duk baki da. Amma tare da imanin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana lura da abin da bai wahalar da su yayi. Allah ce muke mu so shi wanga shine na farko inda an iya ko kuwa amal masu kace yana da kyau wani masallatai ya masala wani lokaci su jinkirta sallan wani lokaci ana nan koda so guda ne da dai ya kamanta irin wannan sunna. An ga kai ma ko karfe 8 ne ina tura masallacin tafin Malam Laminu sun ba 8 ya buga ba lokaci ya sake lokaci bai sake ba inda ba 8 ya buga ba ba su sallar lisha ko da ke yanayin su ne suna karantarwa so da shi mutane da yawa kuma suna yin komai su su futa da an zai sallar lisha sai su je su shiga wurin su yi sallar lisha su wuce daga ran dai kai shi yayin jinkiri daga kai shi lokaci bai kai ba daga kai shi wayi mura jinkaman da muka yi magana ungwani da yawa wa khasata ma ya zama irin station station wurin sallah wurin station lorika na load passenger da sauran sheka ji mu wanga sallan kasuwa ne addinin musulunci bai san wani sallan kasuwa ba naka ne ka bi umurni yanda aka shiryar da kai karka doki son zuciyanka kai kana ibada yanda ka ga dama. Wa an abi hurairata radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ishtadda alharru fa abridu bis salat fa inna shiddata alharri min fayhi jahannam muttafaqun alaih. An karbo daga abu huraira yaddan Allah ya tabbata gare shi ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ishtadda alharru idan zafi yayi sanani fa abridu bis salat ku bari wuri yayi sanyi ku shigar da sallan azafar a ciki ku bari wuri ya samu sanyi ku shigar da sallan azafar. Wancan bakwai mun karanta inda lokacin sallah yake farawa sallan azafar muka ce min zawali shams in aka samu karkatan rana har ya kai daidai da sawun inuwan mutum sallan azafar ya fara shiga koko sallan azafar ya shiga ko da ne su aka samu sallan shi yayi mai ya shiga hatta ya tamakkar duhulul waqt inda an fara samun inuwa to in yazo haka nan akwai wani lokaci cikin lokacin da ake ce da maqaimatu zahira kamar in rana yayi sanani ya centralize komai wancan muke yi magana bai jimawa kamar minti biyar minti bakwai zuwa goma ce kuma fara samun inuwa wani lokaci zafin ranar na yayi yawa to ana son mutum wanda zai yi sallan lisha yayi jinkiri sallan azafar ya jinkirta sallan azafar har wuri yayi sanyi kadan sannan ayi mai yayi sayar da sallan azafar. Amma wannan lokacin da akwai sananin zafi kenan ga wanda ke son ya samu farkon lokaci na sallan azafar to in rana in yayi sanani rana yayi zafi fala budda babu makawa dole ne ko kuwa a jinkirta kadan jinkirin nan alwuri yayi sanyi manzo Allah ya bada illa da hikima hikiman da ke ci ne wa fa inna shiddata alhar sananin zafin ga da muke gani min faihi jahannam daga fushin wutan jahannama galiyan tabasan wutan jahannama da yake mai yake yi nan shike bugo muna da wani abu da zafi to wannan hadisi umur ne gaibi Allah kawai ne masani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari akan haka
wajibi ne mu yi imani kaman sananin zafi da muke ganin nan so dewa yana fitowa ne daga tabassan da wutan jahannama ke na fushin shi shine muke samun zafi malama suka ce akwai sabubban al'amurra da ke kawo zafi kaman wuta da muke asawa yana sa zafi akwai ababa mahsus wanda yake mun san da zaman shi in kai shaka ko wurin gane in an kulle takwarin ga duk baki daya aka kashe fan zaka ga kaman dakin yayi me yayi dumi yayi zafi da shi ya kamata mu yi wayin ga abu suna sa zafi haka kuma al'amarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari ta hanyar umurul ghaib wanda hankalin mu da idon mu da jin mu bai gani mu yi imani ga shi ga abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari akai in mun yi haka nan za mu samu imani mu yayi me ya cika sannan kuma wannan zafin rana wayan su maluma suka ce ayin horo ga cewa kaman ayi jinkiri kadan a jinkirta har wuri yayi sanyi sai a shigar da wani abu sallan azafa saboda me yasa wai saboda faihu jahannam saboda galiyan tabasan wutan jahannama da foshin shi dake fitowa nan shike kawo zafin nan akan haka in dai wannan hikima da ya shigo da sababi in kai kare zaka yi sallah abinda yake an fi soyuwa zuwa gare ka kai me kai jinkiri in jama'a ne kuma ana son jama'a su yi me na masallaci su yi me su yi jinkiri domin lokacin an hana ne saboda zafin zafin kuma yana nan wani su kuma suka ce an hana ne ba saboda zafin haka da mudun zafin na hana mutane fitowa to so da shi mutane sun tattaru wa kaza masallacin da suka san jama'an su jama'a sun tattaru an saba sallah sai ayi sallah babu damuwa shine wani su ma suka ce a'a illan ne zafin zafin na nan so da shi kar a yi wani abu kar a yi sallah wani ma suka ce illan ne saboda wani su sun yi jinkiri ba su samun sallan jama'a don shi yana da kyau a yi me ai a jinkirta a jira su wanne kowane ciki ne an halatta da mutum in rana za ya saya ya yi zafi sosai a jinkirta kafin minti biyar zuwa minti goma ranar ya sauka sai kowa ya yi sallan shi saboda a lokacin ma in kana wani wuri ma sananin zafi ma ya bar baka samun nasuwa a wurin sallah kuma samun nasuwa sharati ne cikin sihhati salat Allah ce maki an rafi' ibn khadij radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam asbihu bisubhi فإنه أعظم لأجوركم رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن حبان أن كربو دغ رافع ابن خديج يدان الله يتبتا أغريش ياتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم ياتي أصبحوا بالصبح كشغد دسلن أصبح ko ko ku yawaita sawaita karatun sallan asuba ku sawaita sawan sallan asuba da karatun shi yayi sawo har ku shiga cikin aske har ku shiga cikin aske shine ce asbihu bisubhi ai ku shigar da sallan asuba a cikin aske ta wurin sawaita karatun shi ce raka'a yayi sawo har ku samu lokaci da ake ce mai al-isfirar waqtul isfirar shine ga aske amma akwai duhu duhu kadan muna da lokaci guda biyu maluma su yi swaba ne wurin wani ciki yafi lada a wurin sallan asuba muna da waqtul galas galasin nan shine lokacin duhu sansa amma alfijiri yayi me ya fito amma waqtul isfirar shine lokacin da aske ya gamu da wani duhu
kamar yanzu masala in ka fito sallan asuba in ka jira kadan sallan asuba yana farawa mu wurin mu yanzu nan karfe 5 da minti 2 to in mu roke shi kai sallah karfe 5 da minti 10 mu babu jika babu jimawa a cikin sallah masallatayya mu nan in ka fito yayi kadan ka ga wuri yayi aske amma in ka duba daga nisa ka ga sifan mutun na zuwa amma ba ka gane wa ke zuwan nan amma ka ga gashi nan mutun bainama lokacin da mu karfe 5 lokacin fitowar alfijirin nan in wani na sai ka wurin parkin ga masallan ba ka ganin kaman akwai mutum wurin saboda duhu bai bar ka yi me ka gane amma waqtul ismirar nan ka ga sifan mutum amma ba ka gane wane ne namiji ne ko na mace ma lokaci ba ka gane she me shi yayi tafiya ya gabato kusa da inda kake in ya kusa sannan ka gane to wanga lokaci yake ce da ma waqtu wani abu ne al ispirar shine ga duhu na fita ga aske na wani abu yana shigowa to wannan in ka fara sallan asuba yana ga cikin sunna ka sawai ta karatun har a samu ispirar mu da muka zamna muka yi karatu Madina kuna kare sallan asuba kana fitowa baka ganin duhu liman na yin sallama in ka jira minti 2 ka fito waje baka ganin duhu ka ta gan kaman shi wannan waqtul ispirar nan saboda me yasa su daga alfijiri suna kare minti 25 kai ko minti 20 ma'ana 5 alfijiri ya fito su yi sallah 5:20 to so da shi liman na kare sallah in kana fitowa je shiga gan wuri an samu isfira an samu aske aske kada shine manzo Allah ya ce fa innahu a'zamu li ujurikum wai wannan yafi girman lada to so da shi muka ce ana so ka sawaita karatu a cikin sallan asuba har isfirar yayi mi ya same ka an rawaito kamar daga sayyidina Umar ko Abubakar ne ko ba ruwan shi fara sallah bayan alfijiri amma abinda ya dame shi a samu isfirar mana ya kare sallah an samu wani isfirar domin ma wancan bakwai mun karanta cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ya karanta kaddan shine aya 60 wani lokaci yana sawaitawa har aya 40 har aya 100 shine muka yi magana masallatayya mun wani yayi da gangan ko ya so yayi wannan don mutane su samu lada rana na ai mai yawan magana to so da shi mu yi kokari mu kamanta sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan hadisin na ya karantar da mu cewa sallah a farkon lokaci shine galas cikin farkon lokacin nan na sallar asuba a fara a ciki yafi lada a fara sallan a ciki yayi mi yafi lada amma ladan shi nan yana da yawa yafi a ja sallan nan har a samu waqtu al isfirar to wannan shine hukunce hukunce dake cikin wannan hadisi ya kamata mu yi kokari mu tabbatar da shi saboda fara sallah suka ce in ya fara yana fara daga galas duhun nan sannan ya je ya shiga cikin isfirar wa an abi hurairata radiyallahu anhu anna annabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man adraka min as-subhi raka'atan qabla an tatla ash-shamsi faqad adraka as-subh wa man adraka raka'atan من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك العصر متفق عليه ولمسلم عن عائشة رضي الله عنها نحوه وقال سجدة بدل ركعة ثم قال والسجدة إنما هي الركعة أنكر بودك أبو هريرة يدن الله
ya tabbata a gare shi ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam cewa lalle annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka min as-subhi raka'atan qabla an tatla ash-shamsi faqad adraka as-subh wanda yazo ya samu raka'a daya gabanin rana ya fito na sallan asuba to me shi ya samu sallan asuba a cikin lokaci ma'ana sallan shi sunan shi ada'an wanda yayi ada shine wanda yayi sallah a cikin lokaci wa man adraka raka'atan min al-'ashr wanda ya samu ruku'i ko raka'a daya min al-'ashr daga sallan al-'ashr qabla an taghruba ash-shams gabanin rana ya fadi faqad adraka al-'ashr shi ko me shi ya samu sallan al-'ashr muttafaqun alayhi بخاري لمسلم سكر ويتو ولمسلم عن عائشة رضي الله عنها نحوه أنكروا لك إمام مسلم لقنا عائشة إرم ونا حديثي وقال منذ الله يتشي سجدة أي إيسا مسجدة بدلا ركعة أي بدلا ركعة أو ثم قال والسجدة شيء كم شيء إنما هي الركعة سجى شيء وير سجدة شيني ركعة سجى شيء ومظلة يا أم بشركة سجدة أنني كمان أما منفع شيني سامو ركعة عبدا كاملة شيني سامو ركوع ونن ركعة ده سجدة ده سورينش بل ما يسامو سيوا إيه سامو ونن يا سامو ون أبو كينا ركعة غبا أديا wannan hadisi abin da yake karantar da mu yana bayyana mana wanda ya samu raka'a guda gabanin lokacin sallah ya fita sawon lokacin sallan asuba ne ko lokacin sallan magriba ne ko sallan la'asar ne ko sallan isha ne faqad adraka as-salat ya samu sallah a cikin lokaci ala sabilil misal mutum ne ya samu raka'an farko cikin lokacin cikin raka'a daya cikin lokacin sallan la'asar amma sauran raka'a ukun nan ya fara cikin lokacin wani abu sallan magriba bayan guru to ai itibara anna salatuhu ada'an kamar yayi sallah a cikin lokaci bai da laifi laifin shi kawai raka'a ukun nan da yayi cikin lokacin magriban nan an bashi wannan laifi amma mai hukunci kamar ya samu sallah a cikin lokaci aga ne hadisi ya karantar da mu cewa sallan asuba lokacin shi na karewa inda tulu'i shams wurin fitowar rana in rana ya fito sallan asuba ya yi me ya wuce to wanda ya zai samu raka'a guda gabanin rana ya fito ce cika sauran raka'a na biyu bayan fitowar wani abu rana faqad adraka as-subh ya samu sallan asuba shi a ce yayi sallan asuba a cikin wani lokaci amma wanda yazo yayi sallan asuba bayan fitowar rana raka'a biyu yayi qada'an kenan ya biya bashin salla ne bai samu salla a cikin lokaci ba so shi yanzu za a duba uzurin shi sakaicin da yayi har ya sa ya samu salla bai samu sallan asuba a cikin lokaci shi ba yana da laifi laifin shi ya yi sakaici saboda ubangiji madaukakin sarki bai ba mu dama a cikin fahimtar mu da iko mu da zabin mu da iyawan mu mu yi jinkiri a wurin sallan farilla har lokacin shi ya fita ba duk wanda yayi wannan yana cikin babban laifi da yake yana neman tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki daga nan mun cire lokacin bacci in kwana ya wuce da kai har sallah ya zo ya shiga wannan ba laifinka ba ne amma in mutum kana cikin iko kana da daman yin sallah babu laifi ka yi sallah a cikin lokacin shi sannan da manzo Allah ya ce sajidatan
wai iyarki sujada an ya samu sujada wai sujada ubira bil ba'd anil kul ana nufin duka ne shaka fadi sajida amma sajja shine raka'a shine samu wani raka'a baki daya so da shi samun raka'a daya a cikin lokacin sallah sauran rako'i su fita lokacin sallah ana yi da mai shi hukuncin cewa ya samu sallah a cikin lokacin shi to wannan hadisi ya bayyana muna wannan hukunci a takeice da muka fadi wanda ya samu juz'i na rako'i a cikin lokacin sallan wannan lokaci sannan ya samu sauran rako'i cikin sauran wani lokacin sallah ana itibarin shi sallan shi ada'a ne ba qada'a bane wa ana abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu qala sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul la salata ba'da as-subhi حتى تطلع الشمس ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس متفق عليه ولفظ مسلم لا صلاة بعد صلاة الفجر أن كربو دغابو سعيد الخدري يدعى الله يتبتع أغريش ياتي ناجي النبي محمد صلى الله عليه وسلم ينا تيوا لا صلاة بعد الصبح صلى بات إنجنت بايا صلى الأصبع حتى تطلع الشمس شيدي رانا يفتو أن رانا يفتو يا كما تقوما لوكا رانا كما صلى بات إنجنت shede rana ya samu irtifa ya dagu daga sama kadan suka ce kadirar ramh dan ga suna cewa kama in aka samu shuruku lokacin fituwar rana kenan shi ma da kanshi daga bayan sallan asuba har zuwa fituwar rana sallan lokacin sallan farillan asuba ya wuce amma daga bayan sallan asubai har zuwa fitowar rana nafila bai inganta ba nafila bai me ba bai inganta ba bai dace ba har rana ya fito in rana ya fito ya kamata mutum ya jinkirta ko minti 10 ko minti 15 an samu irtifa' ash-shams don yanzu na ce maka ka je ka duba wani bi ni da kaina ba zan gane ba shine in rana ya fito ya dagu kada je suka ce wai ya dagu shi nan tsakanin minti 10 zuwa minti 15 ya dagu daga wannan lokaci ne sallan nafila yawan abu ya inganta daga wannan lokaci ne sallan walha sallan duha yake me yake farawa muna kwaleta mutane kowane lokaci kar su bar sallan walha yana wuce su domin sadaka ne da yake mutum bai iya yayi ba dole bane amma an so ga mutum yayi sadaka ya ba kowane gaba a cikin gabobin jikin shi da malum masu lissafa sun samu gabobin jikin mutum ya kai wurin 350 da wani abu shine gabobin jikin mutum to wanga duka raka'a guda biyu da zaka yi da sallan walha raka'a daya biyu komin kankanta shi komin sawon shi ya daukaka maka wannan sadaka wannan yin shi bai da wuya bainama zaka yi da sadakar ya sunka duka koda tantan pesos zaka yi kowane rana kusa yana neman kai sadakan 35 pesos a 350 pesos yana da wuya to she kai wannan raka'a biyu mun kwadaita in mutum yayi sallan asubai ya zanna a cikin masallaci yana ambaton Allah yana zikiri yana kira Allah yana istighfari
har rana ya fito in rana fito aka samu irtifa da gungun ranan kadan she yayi raka'a biyu sha rubuta mai haji tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa bashi ladan haji tama tama to abin da ke faruwa ne kowanne masallaci yana da lokacin sallah amma na haka ga lokacin sallah manne wannan lokacin sallan da ke mannin nan an zana shuruku masalan kaman yanzu haka lokacin da fitowar rana yake farawa da ranan ya rigaye ya fito she ka ga mutum ya tashi yana yin nafila an samu shurukun misali yanzu ya fito karfe 6 da minti 10:15 in ya fito karfe 6 da minti 10:15 bai kamata kai sai ka kara mai minti 10 ko minti 10:15 kai sai ka ga mutane daga masallaci kowa ya tashi yana nafila saboda me yasa an zana waqti wani abu shuruk wannan lokacin fitowar rana ne akwai hadisi mun karanta shi yanzu gano da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana in rana ya fito bai yi wa ai sallah ciki hatta tartafi'a she ranan nan yayi me ya dagu to so da shi an hana sallah na nafila bayan sallan asuba har she da rana yayi me ya fito wala salatul asr an hana sallan la'asr sallah bayan sallan la'asr hatta taghiba shams she rana ya fadi muttafaqun alayhi bukhari da muslim suka rawaito wa lafz muslim lafazin imam muslim shi bai ce ba'da subhi ba yace ba'da salatul fajr bayan sallan alfijiri walahu muslim no kuma rawaito an ukubata bin amir yace salatu sa'atin kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanahana an nusalliya fihinna wa an naqbura fihinna mautana hina tatlu ash-shams bazigatan hatta tartafi' wa hina yaqumu qa'imu az-zahirati hatta tazula ash-shams wa hina tadayyafa ash-shamsu lil-ghurub an karbo daga Imam Muslim ya rawaito cikin riwayar shi daga Ukbatu bin Amir yaddan Allah ya tabbata a gare shi Imam Muslim yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace Ukbatu bin Amir yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hana mu yin sallah cikin lokuta guda nawa guda uku mana muna bacin lokacin sallah yanzu mun bayyana inda lokutan sallah ke fara da suke karewa she manzo Allah uku bai ce manzo Allah ya hane mu an nusalliya fihinna wannan lokuta guda uku da mu yi sallah a ciki sallan nafila wa an naqbura fihinna mautana an hane mu kuma mu yi biso a ciki na farko hina tatlu ash-shams lokacin da rana zai fito ba zigatan ya bayyana babba fili bai wa hatta tartafi'a she dai an samu ranan nan ya dago mana in ya kai ci ko ina domin ba ziga ai lokacin fitowar shi in ranar ya fara fitowa she ya fito ya mamaye ko ina ya samu irtifa sannan lokacin sallah yayi me ya shiga sannan Ukba ya ce wahina
يقوم قائمة زهيرة حتى تزول الشمس لوكتي ده زامو سامو قائمة الزهيرة شيني لوكتي زوال من رغاية من بياني شي شيني رانا يازو يا سنترالايز كومي ko ina ka saya a wannan lokaci baka samu inuwar rana ranar yayi sanani yana buga ko ina in rana yazo yayi sanani yaji yayi bari inuwa yayi jinkiri wannan lokaci ne kadan ake samun zawal wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba samu bai dace mutum yayi wani sallah a wannan lokaci ba an hana sallan nafila a wannan lokacin aka samu qa'imatu zahira bai wa lokacin sallan walha yayi mi ya wuce don sallan walha yana karewa ne kadan shigan sallan azafa shine wanga lokaci da muke magana na biyu kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wahina tadayyafu shamsu lil ghurub lokacin da rana ya fara yin ja yana karkata yaje ya buya rana zai fita rana zai fadi asken rana zai wuce dufu ya shigo wannan lokaci duk baki da an hana yin sallah a ciki lokaci guda uku na farko da safe lokacin fitowar rana in ya fito ayi jinkira ranar ya shafi ko ina ya kuma dagu na biyu kuma lokacin da rana zai sakaita dukkan komai ya taba ko ina ana ce mai ka'imatu zahira lokacin nan ba sallan nafila a ciki wanga bayani da muke sallan nafila muke magana amma wanda yayi mistake akwai sallan farilla a kan shi sawawun yayi kwana ko ya shagala ya manta da sallah in ya tuna lokacin da ka tuna da sallah lokacin kake yin shi to lokacin nan baka duban wanga lokuta baki daya da lokacin da rana yake karkata zuwa ga faduwa mala yace wal hukm athani inda imam shafi'i min hadisi abu huraira bi sanadin da'ifin wa zari illa yawmul jum'a wai shede ranan jum'a wannan hadisi kuma mala yace hadisi ne da'if wa kazali abi daud an abi qatada nawa abu daud da abi qatada ya rawaito irin shi da farko hukunce hukuncen hadisi musaya akai na farko sallan da aka kore shine sallan nafila ko wani irin sallan nafila an kore yin shi a wannan lokaci bal kuma yace la salata ba'da subhi wai babu sallah bayan alfijiri ko bayan sallan asuba sai dai wani bai yiwa kai sallah a ciki ai bai yiwa kai nafila mutlakan in kai nafila maluma suka ce nafi sihha ai sallan ka bai shiga ba kai da wanda bai yi sallan ba duka dide ne bal ma kai abin da yake haramun ne shine an hane ka mai ibada mai shari'a yace ban son ibada a wanga lokaci sai kai taurin kunni ka je kai shi da kana da laifi na yin taurin kunni ga saba ga umarnin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na biyu kuma bayan sallan alfijiri fitowar alfijiri aka hana yin nafila ko dai bayan sallan asuba akwai sabani wurin malumma wai su suka ce bayan sallan asuba in mutum ya riga yayi sallan asuba to ba wani sallah da ya inganta yayi na nafila kuma she dai yayi me she dai rana ya fito ya dagu to akan haka in mutum ya manta ko yayi jinkiri bai samu yayi raka'atainul fajr ba yazo yayi sallan asuba yayi yayi raka'atainul fajr ko bai yayi maluma suka ce bai yi wa yayi wani su maluma ko suka ce ya biya sallan asuba ya biya sallan ya iya kare sallan asuba gaba da ya tashi yayi mi yayi to amma kai sai ya tashi da yana son yin nafila bai yiwuwa na biyu cikin maluma akwai wanda suka ce bayan fitowar alfijiri
إن الفجر يفتو أن أنا صلى إلا السجدتين ركعتين الفجر إن بند ركعتين الفجر بيوا كي كوني صلى كما ركع غدابيو مع سدر جنة وان ديك النبي يتي خير من الدنيا وما فيها يا في دنيا دا ابين دكي تشين دنيا دوك الخير شي كوي اكا باكا داما كي تو سورني شي كي انشغال كشغالا كبزي دي استغفاري اما وانسك تي باين صلى الصبحاني والله تعالى اعلم الله ينا تشيوا وبالاسحار هم يستغفروا wannan lokacin nan lokacin sahar ne abin da yafi inganta yawan istighfari ana yin nafila gabanin lokacin sahar amma in sahar ya kai sai ka shagala da istighfari ga zikiri amma ba ka shagala da nafila ba sannan an hana sallah kuma lokacin sallan azafa ba lokacin qa'imatuz zahira an hana yin nafila aka kuma aka hana yin nafila bayan sallan la'asar sai dai allahumma akwai mazhabi na imamu shafi'i wanda yake da yawa na malumma sun rinjayar da shi suka ba da daman yin wannan wai nafila mutlakan ne ba baka daman yi ba ya manan shi kaman kai sallan asuba kana zamne masallaci ba ko kana zamne gaje ce barka tashi kana yin nafila wannan ji imamu shafi baka da daman yi amma muna da nafiloli da ke da sababba nafila farko da ke da sababi shine in ka shigo masallaci gaisuwan masallaci da yau ba mu saba da shi ba wannan yana da sababi babu laifi kai sallan asuba'i sallan nafila daga ciki sabon bakwai in ubangiji madaukakin sarki ya kai mu mun fara kan wannan hadisi saurau ku jo ku jin dake ciki mu yi bayani shi sannan mu wuce Allah taimake mu Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa kina wasrif anna sharra ma qadait innaka taqdi ولا يقضى عليه ولا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام الله كيمنا البركة الله كتبت دمك الخير الله كرفع منا سيري دنيا الآخرة اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين